aka Zamfarawa. Yau ga mu ga masoya Makiya Yayane, Makiya fana ba su san za mu girma ba, da ba su yauta mu gulma ba. Yanzu mun wuce yan uba, Allah ya hana ciruba, ni ba ni ciruba. Jamus ba ya ciruba, sai mai jini ba ya ciruba, Ken Kabir ba ya ciruba, Maharaz ma ba ya ciruba, Silinda ba ciruba, Silima ba ya ciruba, ba mu ciruba. To ko kuke mu ko kusa mu za mu samu, Rabbana mu shi so mu za ya ba mu, sai dan ba mu na suke gulman mu, suke gulman mu. Makiya Yayane, Makiya fana, Makiya Yayane, Makiya fana, Makiya fana, Makiya fana, Makiya fana, Makiya fana. Allah ba ta mutum bace ba, da mutum ne da ba za mu kai wajen ba. Daɗin tare ba kai ne ka ban ba, suturarsa ba ka sani ba, cina da shana ba kai ne ka ban ba. Alhamdulillah masha Allah, sallah yana yi in gode wa Allah, istighfari na tare da la, ka rike salati ba wala, ba wala. Makiyan mu yanzu sai wala, za su sha wala. Ce Jamus bai waka sai ta Makiya, wai sai ta Makiya. To menene na kule, wai menene nasu ne, menene nasu ne, wai menene nasu ne. Sai asara suna na baka wawa, kai ke yi kai ke faduwa, shuka ba ta yi dan baruwa. Zancen gaskiya muna ci gaba, kana kallo na kasanne ki ba, kuma tuna bulbul ba zancen ruwa, ba ma ci ruwa. Makiya Yayane, Makiya fana, Makiya Yayane,